Allah haka ba wai annabi sallallahu alaihi wasallama da larabawa da Allah ya saukar da alqur'ani da yaran su ba, wanda duk ya iya karatun alqur'ani ko da qul huwallahu ce, in ya koma cikin mutanen shi, mutanen nan nashi ko da kafirai ne sai ya samu ɗaukaka da daraja a cikin su, a idan su kansu suna kafiran amma sai sun gan shi da wata daraja. Sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallama ya je karɓa addinin musulunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dawo cikin ƙauyensu, ya zo wuce wata anguwa daga cikin anguwannin cikin ƙauyen, sai suka ce mun ji labarin ka je ka musulunta wurin mutumin nan da ya zo da sabon addini, shin cikin abin da ya zo da shi ko ka iya wani abu daga cikin abubuwan da ya zo da shi, wanda ga mahaukaci muna da shi yana dukan mutane mun ɗaure shi a ƙarfe, ka karanta mishi wannan abin ko zai samu sauƙi? Ku duba ku ba su yi imani da alƙur'ani ba, amma sun yadda cewa in an karanta alƙur'ani an tofa wannan mahaukacin zai watsake. Shin wannan da suke tambaya ya iya ko bai iya ba, ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Sai ce to bari mu gani, ya kama shi ya tofa mishi fatiha kafa 7 da safe, da yamma ya sake dawowa ya tofa mai 7, sai da ya kwana 3, safe da yamma ya nemi shi fatiha kafa 7 haka safe da yamma. Rana ta 3 da yamma sai wannan mahaukaci ya watsake tas, kamar dabba ce aka kwance ta daga cikin daure ta. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Kitabus Sunan. Shin yanzu wannan mutum ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Don haka alqur'ani daraja ce jama'a. Za mu zo za mu karatu dangane da fada'ilul Qur'an, darajojin alqur'ani. Zaka ji duk profesoshin duniya, dukkan malaman hadisin duniya, duk malaman fiqhun duniya, duk wani business administrator ko accountant ko waye shi, ba wanda ya kai darajar wanda ya koyi alqur'ani kuma yake koyar da shi da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi cikin sahihul Bukhari, manzon Allah yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku alheri baki daya ya ku musulmi, baki daya ya ku malamai, ya ku yan boko, ya ku yan siyasa, ya ku ko ku suwaye, yace khairukum. Wannan itlaqi ne annabi, gaba ɗayan ku wanda ya fi alheri shine wanda ya koya kuma yake koyar da alqur'ani. Wa kai daraja alaramma? Babu. Ashe alqur'ani daraja ce ko ba daraja ba? Daraja ce. Shine Allah yake cewa wa innahu la zikrun laka, alqur'ani martaba ce gare ka, ɗaukaka ce, daraja ce gare ka, wa liqaumika kuma daraja ce ga al'ummarka.